Jirgin farkon ɗaliban Najeriya daga Sudan zai sauka ranar Juma'an nan. Hukumar agajin gaggawa ta ce a safiyar Juma'a nan ne ake sa ran kwaso ɗaliban Najeriya wanda suke karatu a Sudan, kuma jirgin Air zai iya aikin kwashe ɗaliban Najeriya da sauran 'yan Najeriya daga ƙasar. Zai tashi da ƙarfe 6 na yamma zuwa Aswan, cewar shugaban hukumar bada agajin gaggawar. Mustapha Habib Ahmad ya ce motoci guda biyu ne dauke da ɗaliban Najeriya da aka kwaso daga Khartoum suka isa bakin iyaka. Ya ce babu shakka an samu matsaloli da wasu direbobi da suka zubar da ɗalibai a cikin Sahara kusa da Dongola, wani wuri mai nisan kilomita 411 daga Khartoum. Mustapha Habib ya ce suna cikin aikin shirya takardu tare da ofishin jakadancin Najeriya a Masar don ganin aikin jirgin Airface ya tafi yadda ya kamata domin ɗauko ɗaliban Najeriya daga birnin Aswan. Ya ce tun da suka daidaita da kamfanin sufurin da ya zubar da ɗaliban a Sahara, har ma sun shiga motocinsu guda 7 sun ci gaba da tafiya. Shugaban da nema ya ce motocin bas 13 da suka fara tashi a ranar Laraba, kuma tuni akwai jami'ansu da ke kan iyakar Sudan da Masar wanda ke karɓar 'yan Najeriya da aka kwaso. Ɗaliban Najeriya da tun farko sun tashi daga cikin Sudan ne a cikin motocin bas zuwa ƙasar Masar, wanda suka samu cikas akan hanyar ta tafiya. Direbobin motoci guda 7 ne suka fara ɗauko ɗaliban daga birnin Khartoum, so kuma buƙaci a basu cikin kuɗaɗen su kafin su ci gaba da tafiya. Ɗaliban sun ce akwai mata masu shayarwa a cikin su lokacin da motocin suka tsaya a wani wuri cikin Sahara da ke yankin Dongola. Dongola shine babban birnin jihar arewacin Sudan, wato Northern Sudan, a gabar tekun Nilu, tana kuma da nisan kilomita 411 daga birnin Khartoum. Da yammacin Laraba ne da sahun farkon ɗaliban Najeriya ya fara tashi akan hanyar zuwa Aswan, tsallaken iyakar Masar daga Sudan. An ji muryar wani ɗalibi ga alama daga birnin Khartoum yana tabbatar da batun cewa sun samu saƙonin daga takwarorinsu da suka tashi da yammacin ranar Laraba a cewa motocin sun tsaya a cikin Sahara. Muryar ta ce cewa bayan da aka samu sun nuna cewa kamfanin motocin da suka buƙaci direbobin da su dakata, har sun karɓi cikon kuɗaɗensu daga hannun mahukuntan Najeriya. Ana zargin akwai 'yan Najeriya kimanin 5,000 a Sudan da ake son a kwashe su zuwa gida, ciki har da ɗaliban Najeriya 3,500. Za su yi sa'o'i 18 suna tafiya kafin sauka a Wadi Halfa, mai rata kilomita 30 daga iyakar Masar. Daga nan kuma za su ƙarasa Aswan a cikin Misra. Dubban jama'a da ke cigaba da fita daga Sudan a daidai lokacin da wata yarjejeniyar tsagaita wuta da sa'o'i 77 ta fara tangal-tangal, inda rahotanni ke cewa ana cigaba da jin bindigogi a birnin. Hukumar Masar da sun ce akalla mutane fiye da 10,000 ne suka tsallaka zuwa cikin kasar a tsawon kwana 5 kacal, tun bayan da yaƙi kaure a faɗin Sudan. Wasu 'yan asalin Najeriya suka shafe shekaru da dama suna zaune a birnin Sudan sun bi sahun ɗaliban ƙasar wajen ficewa daga ƙasar. Wasu rahotanni sun ce nisan tafiyar 'yan Najeriya zai iya ƙaruwa, don kuwa da yiwuwar za su riƙa haɗuwa da sojoji da kuma jami'an tsaro masu bincike. Motocin bas kimanin 46 ne hukumomin Najeriya suka ce sun tanada domin kwashe ɗaliban, inji Muhammad Nura Bello, shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan Najeriya a Sudan International University. Babban daraktan hukumar bada agajin gaggawa na Najeriya nema da jami'an ofishin jakadancin Najeriya a Masar da kuma Ethiopia suna su karɓi 'yan Najeriya da suka baro Sudan da titin mota. Shugaban ɗalibai ya ce aikin kwashe ɗaliban ya zo ne a wani yanayi inda aka riga rigirgen shiga motoci. Wannan lamarin ya yi yunƙurin haddasa kai ruwa rana. A zuwa ɗaliban kowa so yake tafi gida, kuma akwai mazauna gari wanda asalinsu 'yan Najeriya ne, su masu nuna suna son su wuce Najeriya. A cewar shugaban ɗaliban, samun labarin za a kwashe 'yan Najeriya zuwa gida, su ma kawai sai suka zo suka ce su ma suna buƙatar tafiya gida. Abin sai da ya kawo rigima tsakaninsu da ɗalibai. Faɗan ya farke tsakanin manya-manyan dakarun janar biyu a Sudan, Abdel Fattah al-Burhan da kuma Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da suna Hamed, shugaban dakarun ɗaukin gaggawa don tallafawa ayyukan tsaro a Sudan, wato RSF. Da farko mutanen biyu da sun yi aiki tare, sun yi wani juyin mulki inda suka riƙa goyon bayan juna, amma yanzu an gansu a rana a cikin faɗan wafi ƙarfin iko a tsakaninsu na durƙusar da Sudan. Wannan faɗan na tsakaninsu na durƙusar da Sudan. Dukan sun bada gagarumar gudunmawa wajen murƙushe rikicin 'yan tayar da ƙayar baya akan 'yan tawayen Darfur. Janar al-Burhan ya ɗauka ƙarin girma har ya kai matsayin karɓar iko da rundunar sojojin Sudan a Darfur. Hamed ya taɓa zama kwamanda daga cikin rundunar sojojin sa-kai na Larabawa masu yawa da ake kira da Janjaweed, wanda gwamnati ta ɗauko ta hanyar masu cike da rashin imani suka murƙushe ƙungiyar 'yan tawayen Darfur wanda ba Larabawa ba ne, wanda gwamnati ta ɗauko kuma ta hanyar masu cike da rashin imani suka murƙushe ƙungiyoyin 'yan tawayen Darfur wanda ba Larabawa ba.